To fa jama'a, da alamu dai ran maza ya ɓaci, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba wa rundunar sojin ruwa ta ƙasar Amurka umarni da cewa su buɗe wuta a kan dukkan wani jirgin ƙasar Iran da ya zo yana shawagi a Strait of Hormuz da sauransu. Wato kamar yadda na kawo muku a bidiyon da ya gabata cewa ƙasar Iran tana amfani da wasu mosquito fleet, wato wasu 'yan ƙananan jirage ko kuma a ce musu mosquito boat, wanda waɗannan jirage ne masu matuƙar hatsari. Iran tana amfani da su kala daban-daban a Strait of Hormuz, tana amfani da su gurin farmakar jirage, sannan kuma tana amfani da su gurin ƙara dasa water mines. Wato maganar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi a kan Strait of Hormuz fa yanzu ta bayyana cewa ilahirin waɗannan maganganu babu ƙanshin gaskiya ko ƙanshin nasara a ciki, hatta su kansu ƙasashen duniya sun fara fahimtar haka. Game da waɗannan ƙananan jirage da ƙasar Iran take amfani da su, waɗanda suke da wahalar sha'ani, wato radars ba sa iya detecting ɗinsu, sannan tarwatsa su yana ma matuƙar sojojin ƙasar Amurka wahala, wanda a dai yanzu shugaban ƙasar Amurka ya ba da umarni da matuƙin jirgin da jirgin duk inda a gan suna shawagi a waɗannan gurare da sunan suna dasa water mine, to a buɗe musu wuta. Ma'ana yaƙi zai iya ɓarkewa a kowane irin lokaci, domin kuwa da zarar an buɗe ma wani jirgin ƙasar Iran wuta, ita ma fa Iran ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta yi retaliation, za ta mai da martani, kuma hakan na iya ci gaba da dawo da yaƙi ɗanye a ci gaba da fafatawa. Su kuwa sauran ƙasashen duniya, duba da yadda suka ga wannan yaƙi fa ba mai ƙarewa ba ne, ga jiragensu sun shafe kusan kwanaki 50 da wani abu a Strait of Hormuz, har yau ba a cimma wata yarjejeniya ba, babu maganar wucewa. Sun fara yin abin da ya dace, wato a wannan karo fa sun fara yi ma ƙasar Iran biyayya, ma'ana sun fara biyan wannan haraji da ƙasar Iran ta gindaya musu na dala miliyan 2 kafin su wuce, wanda ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa fa tuni ta dafa wasu biliyoyin kuɗaɗe a cikin kuɗaɗen da waɗannan jirage suke biya domin su samu su wuce, wanda waɗannan ƙasashe su kansu suna biya ne cikin sirri, ba tare da ƙasar Amurka ta san sun biya ba, a bar su dai su je su wuce da ɗanyen mansu. Ma'ana a gefe guda sun yi ma ƙasar Iran biyayya, gefe guda kuma sun yi ƙoƙarin faranta wa ƙasar Amurka rai. Domin naval blockade ɗin da ƙasar Amurka ta yi, baya ga toshe bodojin ƙasar Iran, sannan kuma ta ce fa duk jirgin da ya ba Iran wani abu a matsayin haraji ya wuce ta Strait of Hormuz, shi ma jirgin shi ba zai wuce ba. To ma'ana waɗannan ƙasashe sun fara bin umarnin ƙasar Iran, suna biyan kuɗaɗe, sannan a basu su wuce daga naval blockade na Iran, sannan su zo su wuce na ƙasar Amurka a matsayin ba su biya ba kenan, babbar magana. Wanda ƙasar Iran ta ba da sanarwar cewa fa ta samu wasu maƙudan kuɗaɗe da sun tafi Central Bank ɗinta a yanzu na waɗannan haraji da ake biya a Strait of Hormuz. Ma'ana sun neman ma kansu mafita kenan, sun bar ƙasar Amurka da wannan uban naval blockade da ta yi. Wani abu na ƙara bayyana ma duniya cewa ƙasar Amurka babu nasara fa, kasuwa ta kwaɓe, shine korar shugaban rundunar sojojin ruwan ƙasar Iran a ƙasar Amurka. Wato korar shugaban rundunar sojojin ƙasar Amurka, wato babban dalilin da ya sa shugaban Ministry of War Pete Hegseth ya kori shugaban rundunar sojojin ruwa na ƙasar Amurka, shine wata shawara da ya bada ko kuma wasu bayanai da ya yi, wanda yake ganin fa su ne mafita a wannan yaƙi. Wato ma'ana shi fa a nashi tunanin, shugaban ƙasa Donald Trump shine shugaban ƙasa na farko da ya fara tsoma rundunar sojin ruwa ta ƙasar Amurka cikin haɗari. Wato kamar yadda na gaya muku a baya, kun ga maganar mu ta tabbata gaskiya kenan. Wato yadda shugaban ƙasar Amurka ya je ɗauko jiragen yaƙi ya kawo su kusa da ƙasar Iran, ya jera su akan ruwa, tabbas rayuwarsu tana cikin hatsari. Ma'ana idan da yaƙi zai ɓarke, irin a ce wai ita ƙasar Amurka ta tsaya ka'in da na'in za ta buɗe wuta cikin ƙasar Iran ta kai hare-hare, to ita fa Iran a cikin base ɗin sojojin ƙasar Amurka da suke gabas tsakiya, waɗanda suke Saudiya, waɗanda suke Qatar, waɗanda suke Oman, waɗanda suke UAE, a haka take harba ruwan bama-bamai ta tarwatsa su har ta nasarar kashe sojoji da yawa, ta raunata wasu da dama, sama da 400 da 'yan kai a yadda aka yi lissafi. To a wannan base ɗin fa akwai air defense system, manya-manyan air defense system da suke intercepting ɗin wasu daga cikin ballistic missile ɗin ƙasar Iran. To yanzu kuma akan wannan tekun ba me zai faru kenan idan aka ce ƙasar Iran daga within short range za ta kawo farmaki akan waɗannan sojoji. Wato ba ƙaramar ɓarna za ta yi ma ƙasar Amurka ba, wanda shugaban rundunar sojoji guda fa ya ce lallai an jefa sojojin ƙasar Amurka a haɗari
ta hanyar shirya su akan wannan naval blockade ɗin, wanda wannan dalili ya sa aka yi firing ɗin shi aka kore shi. Duk wanda ya bibiyi labarai zai ga wannan labari da nake baku. Ni kaina ina ganin zan ɗan yanko kaɗan daga cikin hoton da saƙon da ke ciki domin mutane su tabbatar da wannan labari da gaske ne abin ya faru. Wato tabbas duk wani calculation na ƙasar Amurka ya fa rushe a wannan yaƙi. Tunda har shugaban rundunar sojojin ruwa za su ba da shawara a yi watsi da ita, to ina ganin kuma waye rage ba da shawara. Wato yaƙi ne ya riga lissafi ya ƙwace, an ma rasa makama, an ma rasa hanyar da za a ci nasara, kuma mafi akasari matasa ne suke jagorantar wannan yaƙin da marasa basira. Wato in kuka kalli shugaban Ministry of War, Department of War na ƙasar Amurka Pete Hegseth, in kuka kalle shi a fuska na san mafi yawa daga cikin ku sun san hoton shi ko fuskar shi, za ku ga matashi ne, yaro ne, bai da shekaru, wanda kawai hamasa da zafin kai ne yake ɗiban sa, yana ziga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, za a yi nasara. Wanda kuma dukkan abubuwan da waɗannan mutane suke jarabawa abu fa ya gagara, babu wata nasara da ake samu, illa ma kullum ƙara kunyata suke yi da rashin makama. Sannan gaba ta gaba mai cike da ban mamaki da al'ajabi, duk da irin kurari da irin bugan ƙirji da barazana, za mu rusa Iran, za mu tarwatsa kaza, za mu tarwatsa kaza, da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi na cewa lallai sai ƙasar Iran ta zo kan teburin sulhu. Yanzu fa abin da mutane ba su fahimta ba, maganar ceasefire da aka sa na kwana 14 idan ya ƙare ba a cimma yarjejeniya ba za a farmaki Iran. To yanzu maganar da ake fa babu deadline, yanzu ba a sa wasu kwanakin a matsayin ranakun da an ƙara ɗagawa zuwa rana kaza ba ne ko wata kaza idan ba a cimma yarjejeniya za a ci gaba da yaƙi ba. Ba fa haka aka yi ba. Yanzu kawai shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya amince da ƙara wani wa'adi na ceasefire. Wato da aka tambaya wani wa'adi kenan, wai ma'ana har lokacin da ƙasar Iran ta zo da buƙatunta kan teburin sauƙaƙa wanda ta amince a zo a tattauna a kansu a cimma yarjejeniya. Jama'a ban sani ba ko kun gane wannan gaɓar. Wato yanzu dai barazana ma ta ƙare. Na ba ku wa'adin kwana kaza ko kuma ceasefire da muka yarjejeniya tsakaninmu da ku kwanaki kaza, idan ya ƙare ba ku zo kun kawo ba ku zo kun faɗi matsayinku ba, za mu ci gaba da yaƙi. Yanzu fa wannan magana babu ita. Yanzu babu deadline na yaushe ne ceasefire zai ƙare, yaushe ne aka ba wa ƙasar Iran wa'adi idan ba a samu wata matsaya da za a warware wannan yaƙi ba, za a ci gaba da yin shi. Wato dai sannan a hankali yanzu abu ɗaya ne ma ya rage ya nuna cewa ana yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wato shi ne naval blockade ɗin nan. Da babu naval blockade ɗin nan ma zan iya ce muku to shugaban ƙasar Amurka fa ya tattara ina shi ya tsere. Kuma yanzu abin kunya ne yake tsoro ya yi a idon duniya, wanda yana yin wannan shi kuma shi kenan ina jin da ihu ma za a bi shi a yi ta bai dariya, ana masa habaici a manyan ƙasashen duniya waɗanda suke adawa da su irin su Rasha da China. Ina ganin sun samu abin tsokanar ƙasar Amurka kenan. Wato a yanzu dai da a ce shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai zo ya lallaɓa ya janye wannan naval blockade ɗin ya tattara sojojin shi a gaba, to ina ganin ma shi kenan kawai yaƙi ya ƙare, babu wani sauran abu, sai illa iyaka a ci gaba da lallashin ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, shi kenan matsala ta ƙare. Wanda a wannan gaba shi ne kaɗai ya rage. Wato shugaban ƙasar Amurka ya jefa kanshi cikin cakwakiya. Wato kamar yadda aka yi predicting ɗin nan yana ta zama gaskiya. Lallai masana da masu shari'a akan siyasar duniya sun yi ƙoƙari sun hasaso duka abubuwan da za su faru a wannan yaƙi, kuma fa ga abubuwan nan suna faruwa ɗaya bayan ɗaya. Tun farkon wannan yaƙi kafin a fara shi an riga an yi hasashen cewa ƙasar Amurka ba za ta yi nasara ba, za ta faɗi warwas a wannan yaƙi, amma ta yi kunnen uwar shegu, wato bisa underestimating da ta yi ma ƙasar Iran da rashin sanin me ƙasar Iran ta mallaka a ƙarƙashin ƙasa da wani irin shiri ta yi na tunkarar kowane ƙalubale da zai zo gabanta, wanda kuwa gashi Amurka ta buga gabas, ta buga yamma, ta buga kudu, ta buga arewa, babu nasara. Kai yanzu a ɗan samu wata ƙofa ma da za a zuwa ɗan yi koda irin duro ne a sulhunta yaƙi ya ƙare, abu ya gagara. Domin abubuwa guda biyu da ƙasar Amurka take buƙata da abubuwan da ƙasar Iran take buƙata sun sha bamban. Dama ita Amurka tuntuni ta janye guda biyu, ta ji tsoro, ta san ba zai yiwu ba, ta cire su akan teburin tattaunawa. Yanzu ba ma ta su take yi ba. Yanzu Amurka ta kan abu biyu take rak, wanda na farko dai dama farkon yaƙin an ce za a dakatar da Iran daga ƙera ballistic da hypersonic missile, za kuma a sa ta yi disarming ɗin ƙungiyoyin da take proxy war da su. Yanzu waɗannan ƙwaya biyun an cire su a lissafi, ba ma sa cikin abubuwan da suke list ɗin tattaunawa, kwata-kwata an daina maganar su.
yanzu magana abu ɗaya ma rak ake yi shine ya za a yi a dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya, wanda wannan shine yanzu gaɓar ma da ake tattaunawa. Yanzu waɗannan abubuwan ƙwaya biyu an daina yin su, haka ma batun regime change an daina yin shi. To yanzu yadda za a yi solving ɗin wannan case ɗin shine matsala shine ƙalubale wanda ƙasar Amurka ta fara yaɗa farfaganda, ko kuma in ce Donald Trump ya fara yaɗa farfaganda cewa ƙasar Iran ta amince za ta dakatar da yunƙurinta na mallakar makamin nukiliya, za ma ta ba wa Iran enriched uranium ɗinta ta ajiye a hannunta, sannan ita kuma ƙasar Amurka za ta saki frozen asset na ƙasar Iran, wato biliyoyin kuɗaɗen ƙasar Iran da aka yi freezing ɗinsu a ƙasar Qatar kusan kimanin dala biliyan 6, wanda ya fara yaɗa waɗannan farfaganda, wanda da a ce da gaske ne Iran ɗin ta amince aka zo shikenan yaƙi ya zo ƙarshe, kawai za a saka hannu ne Amurka ta cire naval blockade abubuwa su ƙare. Amma kuma ƙasar Iran daga baya ta fito ta ce a wannan labari ƙarya ne, babu wata ƙasa a faɗin duniya da take da ikon hana a ƙasar Iran yin abin da dokokin duniya suka halatta mata, saboda haka maganar wai ta ba wa ƙasar Amurka wannan enriched uranium ɗin labarin banza dofi ne. Ƙasar Rasha ta kawo tayin da za ta taimaki ƙasar Amurka ta tsere a wannan yaƙi. Ƙasar Amurka ita ma nan dan dai kai girman ta faɗi a ga cewa yau ga abokiyar gabanta, abokin faɗanta a yau ita ce ta cece ta a wannan yaƙi. Ma'ana tataccen uranium ɗin Iran ita ƙasar Rasha ta ba da dama cewa ita a bata ta ajiye a wurinta, wanda akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Rasha da Iran, kuma Iran ɗin za ta iya yin hakan a bisa yarjejeniya a ɗibi wasu 'yan shekaru da za a iya dawo mata da shi ta ci gaba da sarrafa kayanta. Amma ƙasar Amurka da ƙawayenta na NATO suka ce a tafi ba su yarda da haka ba, saboda idan Rasha ta yi haka kamar ta yi nasara a kansu, wanda kuma su kuma hakan suka ƙi yarda da haka. To yanzu dai gashi lamari ya kwaɓe. Iran ta ce ba za ta ba Amurka ba, kuma ba za ta ba wata ƙasa a faɗin duniya ba, kuma ba za ta daina ci gaba da haɓaka wannan tataccen uranium ɗin ba. Magana kuma zuwa teburin sulhu a ci gaba da fafatawa babu ranar zuwa sai ran da ƙasar Amurka ta cire naval blockade. Idan Amurka ba ta cire naval blockade ba, babu ranar tattaunawa. Shi kuma shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce yanzu shi ya magana ceasefire, shi ma bai sa wasu kwanaki ba. Idan Iran ta zo kan tebur aka tattauna da ita, shi kenan yanzu yarjejeniya ta kama, shi ma zai cire naval blockade. Wato yanzu yaƙin ma da ni da ku da su ɗin ma ba mu san yaushe za a gama shi ba, ko yaushe za a ci gaba ba, sai dai ta iya yiwuwa kowane irin lokaci idan aka ci gaba da shiga gonar juna a Strait of Hormuz, ƙila yaƙi ya ɓarke a ci gaba da yin wani. Amma yanzu da ni da ku da Amurka da Iran, kai ba wanda ya san yaushe yaƙin nan za a ci gaba, yaushe yaƙi zai ƙare, tunda shi dai oga kwata-kwata ga abin da ya zo ya faɗi ya koma gefe ya laɗe. Ita kuma ƙasar Iran ta riga ta bayyana matsayinta, su kansu mediators ba ma su sanya za su yi ba za su iya lallaɓo Iran su kawo ta ba za su iya tirsasa ƙasar Amurka ta cire naval blockade ba. Saboda haka yanzu dai babu wani tsayayyar mafita game da halin da ake ciki. Yanzu komai ya tsaya cik, an sarƙe a wannan gaɓar, illa iyaka ƙasar Amurka idan ta ga jirgin Iran ta kama, ita kuma ƙasar Iran idan ta ga jirgin Amurka ko na Israel zai tsallaka Strait of Hormuz, ko kuma wata ƙasa da ta yi ƙoƙarin a ƙetare wannan hanya ba tare da izinin ƙasar Iran ba, ita ma ta cafke. Yanzu dai halin da ake ciki kenan. Wannan shine gaɓar da ake ciki, ba mu san me zai faru ba, illa iyaka za mu ci gaba da bibiya muna sa ido mu ga me makomar wannan yaƙi. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.